wani direban trailer ya ce shi kudu yake so yana so je Lagos ran nan aka dauke shi aka yi Lagos lege yana tafiya kafin a je an fara shiga gari kan bola ya hangi wani lege ya mutu ya kumbura ya yi sasir wanda ya fashe ga abun ya fito shi ma ya daga haka tsaye ne ko ce mu dire wai ce wance ina yan uwan shi aka ce wa yace billahi la ilaha illallah ko kaka mutu haka za mu baka ka sa wani ya maru tunda aka je bai sauko daga motar an ka ga sauko fukari ne dire wai shi dauki nauyin ci shi da shan shi da komai har aka gama lodin da aka dawo da shi arewa yace gwamnati ya mutu da talauci to wala gwamnati ya mutu da talauci da wace moto ta kasance da wulakanci ya zuwa ala to ɗan uwa ina faɗa mana ba inda Allah ya haramta maka ka fita nema amma idan zaka fita ka yi neman ka zama cikin mutunci da kima da daraja ya kasance kana da jari kana dan abin da zai rike ka idan kaga sun zo nan za ka ga kwata-kwata ba sa rigar kirki ba sa sutura kirki ba sa hawan mota ta kirki ma motar ma ba sa hawa sai babur za su samu dan tsohon gubduwa kana ko tsohon super cup kaga suna hawa takalmin ka gadi ya cinye za su samu wani tsohon takalmi na fata ka san shi in ya muri ya yadda ya bada naira 700 ya sai takalmin da zai shekara 7 yana ja sai kuma sai ka bada 1,500 gudun bala'in shi wata uku ka cinye shi wata uku ka cinye shi ka karo wani 1,500 nawa kenan 3,000 wata uku ka kara cinyewa ka karo wani a cikin shekara wata nawa wata shida naira nawa za ka kashe a takalmi naira 6,000 shi kuma zai sai takalmi ne shekara 7 ya shi takalmi zai isa kudi masu kima sai takalmin da zai shi karu da yawa na hawan takalmi sai ko baka iya wannan ba malam Bahaushe sai slippers ka taba ganin ya muni slippers tunda kake slippers sai wanka amma ga shi yayi da slippers sai malam Bahaushe ya je su 150 wallahi wani ya rufe filipa zai mai wata da ba kuwa filipa ke ba wata biyu bane ba kuwa filipa ke ba mai ke ma wata biyu ba filipa zai ma wata biyu to nawa ka siya nawa ka siyo shi 180 ko 170 ka dauka 200 ka bashi 200 duk wata ka take filipa a shekara ta silima nawa ka take 12 212 naira nawa 2,200 mun kasa ganewa arewa an bar mu baya muna fada an bar mu baya kuma mun muka jazawa kanmu Allah ka sa mu gane sun danne mu kuma mun danne kamar mun kasa gane وَنُمَكِّنَ مَكِينَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ يَحْذَرُونَ Allah yace mu kuma muna so mu yi baiwa ga waɗanda aka dankwafe din su Musa da ɗan uwansa muna so mu wani makina lahum fil ardi mu tabbatar da su a ƙasar Misra wa nuriya fir'auna muna so mu gwada wa fir'auna wa hamana da hamana wa junudahuma da rundunar su su bi minhu ma kanu yahdharun abinda suke tsoro da cewa baki za su cinye gari to sai abin ya faru kuma abin da ya faru ke gaskiya wasu karanta wani makina lahum fil ardi wa yara fir'aunu wa hamanu wa junuduhuma minhum ma kanu yahdharun mana shi fir'auna da rundunarsa da hamana za su ga abin da suke tsoro kuma sun gani shi ne su aka kashe su cikin ruwa aka bayar Musa da Haruna da ɗan uwa da jama'a sa gadan Misra ɗan uwa mu rike wa kuli imalu sallallahu alaihi wa rasuluhu yu'minun wa saturadduna ila ahli bihi wa shahadati bi nabiyikum bima kuntum ta'lamun Allah ta'ala ka tabbata da mu a ta'ayyuka da dire sai ka bayar Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da maka ta yi da dire Allah ka ba mu gada karanci sai Allah ta'ala ka mana afwa mana sare ka daga cikin gidan ka ta da lafiya ba su da ke ana ta azurta mana mota mu da yake bukata ya yi cikin da su da zuwa da ke wani ne su da sala da su ba su rayuwa da gurbin tare da sala kamar arziki ko kamar imani ka ko mana sai da ka ko da ya ba su jara hannu da rami ko kuma da ko su cikin gidan barka amma ya ka ko mana da kuma da ka ko ci gaba ko da libe da muke san yanzu mai ne ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wanda ba su da gidan da ku sallallahu alaihi wa sallam wanda ke shi Allah ka ramu masu karancin shi da karancin shi da
ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المسجد الاسود والاسود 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 والاس